بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه والتابعين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. قولوا على السلام ونسمة العسل تقدر ونسمعني البركة ونسمعني البركة ونسمعني البركة غريب لعدين مسلسل dari negara kesejahteraan, dari negara kesejahteraan, dari Allah Taala. Tapi sekarang Abanaki Bukata Mazoni Jiran Wannan Balillah Alhamd Fasar Zama Jiran Wannan Ana Bukatan Aywa Allah Subhanahu Wa Ta'ala Jina Ay Masa Zikiri Ay Zikiri Mayyawa Anam Fari Ana Bukatan Ayyidi Alayhi Muhammad Sallallahu Alayhi Wa Sallam Ayyidi Alayhi Sallallahu Alayhi Wa Sallam ana bukatan ayi bayan Allah ayi bayan Allah bazo ne irin wannan ana son ayi kalmomi wanda za ku kora mu zuwa ga Allah wanda za ku nuna mana rayuwar mu babu shakka wannan almajirai suka tsaya nan sai mana bayanai da dama amana bayani na mu'jizar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mana bayani na ilimi kuma shi an ci da wannan gari ya yi zance takaitacce amma zuttuka masu kumfani kwanai da gaske dukkan su Allah ya sa kansu da fita alkhairi Allah ya ƙara musu haske na makaranta kowane mazauni ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kiyama ta kai Allah ya tara jama'a ya tambaye su hujja kan wannan taro nasu idan taron ya dace da shari'a na musulunci wa'annan jama'a sun tsira da samu sun wani wasira in ko bai dace ba wa'annan jama'a sun tsaye Allah ya kiyaye musu tsayawa akan haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk bukatun tara jama'a ko ba an gaya shi ka wurin taro sai kokari ka binciki taron ya yi ki dabar shari'a na musulunci in ya dace ka tara ka tuni in bai dace ba ka tara ka tuni to al'ada dai ta gudana idan zama ya zama irin haka iyayen mu suka kallon mu suka mana bayani don mu samu nutsuwa Allah ya tsara mu sarki idan hali zai bayu muje kiyama Allah ya tsara mu kirana kaza lokaci kaza anguwa kaza ko gari kaza kun tsara juna me ya kujin ku kawai shakka muna kauna muna da abin da mun ga wa Allah subhanahu wa ta'ala da shi lallai mun kawo shi babu abin da ya tsara mu sai gode wa Allah subhanahu wa ta'ala akan ni'imomi masu yawa da Allah ya yi mana mun taru ne
nuna farin ciki game da samun shugaban halitta baki daya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne sarki wanda bai bukatun komai tare da shi, ya fi son yana shi kadai. Kuma yana manzon Allah ya ce shallallahu la ta'amahu, Allah ya tabbata ba wani abu tare da Allah. Sayyidina Ali ibn Abi Talib ya ce wa ko ila rana da malaika na har yau, yanda Allah yake jiya haka yake yau, haka yake gobe, ba wani abu tare da Allah. To amma a garin dama Allah, fadalan Allah da yawan Allah subhanahu wa ta'ala da ƙaunarsa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya halicci annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da ya halicci annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce kai nawa ne saboda ni na yi ka, amma kai ma zan shirya wasu abubuwa saboda kai. Duk wani halitta baki ɗaya Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya su ne saboda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya shirya halittar nan a ban ƙasa. Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mala'iku, ya halicci ruhanai, ya halicci mutane da aljanai da dabbobi da tsuntsaye da ƙwari da sangararru da narkuku. Allah subhanahu wa ta'ala a zancensa sai ce wala qad karramna bani adam, wallahi haƙiƙa mu su Allah mun karrama iya na annabi Adam. A cikin hadisin nan duka da yake mun yi wanda mu su Allah mun karrama muka girmama shi ne masar. Sai ku dubi kanka, ki dubi kanki, wani dabara ne, wani iyawa ne, wani ƙwarewa ne ya sa ka zama mutum, ka zama mutum. Sai baiwa Allah ne, fadalan Allah ne ya mai da mu mutane. Allah na iya mai da kai dabba, ya mai da kai aljan, ya mai da kai ruhani, ya mai da kai tsuntsu ko ƙwari ko wani haka. Za ka ce ma Allah komai, don Allah fa'alu ne lima yurid, abu da ya ga dama yake aikatawa. Allah ta kawo wani abu duka, dabbobin ne, tsuntsayen ne, har mala'iku na shirya su ne don su yi hidima na mutum. Suna kai kai ne wannan mutum. Sai ka dubi kanka kana mutum, dole ka ce ma Allah na gode. Allah na iya bai rago ya zama shi ne kai, kai ne rago. Ya yi kiwonka, ya yanka ya ci da ke da iyalinsa. Allah bai haka ba. Shi kai ne mutum, rago shi ne rago. Ya mai da kai kare, karen da shi ne kai. Kana mai tsaron gida, za abu daga dama ya yi, shi abu shi ne kyau, tura masa su suwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a'a, kai ne mutum, kare shi ne kare. Sai Allah nan ne kashe mai, dole ne ka gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya mai da kai mutum, bai mai da kai dabba ba. Ina ya mai da kai tsuntsu, bai haka ba. Ko itace, ko dutse, ko ruwa, Allah ya bai haka ba, kai kai ne mutum. Me ya waye bisa wannan Allah nan? Sai godiya. Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mutum duniya, ya mai wannan karam, sai Allah ya shirya mutum kashi biyu. Wannan shiryayye in ya rayu rayuwa na shirya zai mutu, in ya mutu a sashi aljanna. Allah ba mu aljanna. Wannan kuma matacce marashin arziki, in ya rayu a kan wannan hali, in ya mutu Allah zai kona shi, Allah ya kiyaye. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya zaɓe ka, ya zaɓe ni, ya zaɓe ki, ka zan musulmi, kika zan musulma, ba don komai ba, don falala na Allah, ba gwalintanka ba, ba iyawanka ba, ba wai kafinta ne sarki musulmi ko limamin musulmi ba, a'a ganin daman Allah ne. Mutu a kanka ne sarki musulmi, bai kai annabi Adam alaihi salamu ba. Annabi Adam annabin Allah ne,
yara da Allah ya bashi 40 ne da daya maza 20 da daya mata 20 a cikin su wanda ya fi so ne da farkon da ya fara gani ya yi kama da shi dokan da shi da matansa da aka halice su cikin aljanna bai taba ganin wani mutum ba sai dabbobi tsuntsaye bari abu da ke gani kenan da mata ta dau shi ki za ta haihu yadda a yi mutum ya yi kama da shi ya yi murna ya ji daɗi ya so wani yaro ƙwarai Allah ce wani yaro wani sonsa Allah da yake dan annabi Adam alayhis salam ya zabe ka a ce ka san Allah ina son ka gode ma Allah subhanahu wa ta'ala annabi Nuhu alayhis salam ya rayu duniya shekara 40 Allah ya ba shi annabta da manzanci ya shekara 50 yana kiran bayan Allah ya zo ga Allah sai aka samu ɗan kaɗan sai imani su amma ɗan cikin sa Kana'ana sai imani da su ba yana ce ma Allah inna balilin ahliki dana Kana'ana yana cikin iyalina kai mu alƙawari iyalina dukka za ka tsabatare da su baki ɗaya amma ga ɗana ina faɗin kiran sa yaƙi Allah ce inna balilin min ahlika dan ka ne bai cikin iyalinka ɗaka ɗane tsaka kawo shi duniya amma ba ɗa ba ne na ruhinka sai ne wasiƙa ya zo duniya amma haƙiƙanin ɗanka wa'adan ka fi jirgin nan tare da kai sune ƴaƴanka innahu amalun khairun salihin addu'an da kake yin nan samar da shi ne wa innahu amila khairun salihin ɗanka nan ya aikata aikin da yake bai dace da wa'adan wa'adan za su amar da su ba ɗan annabi Nuhu alaihi salam Allah bai aike shi ba sai ya aike ka ya aike ni ya aike ki me za ka ce ma Allah me za mu ce ma Allah alhamdulillah Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya mai da kai musulmi musulman sun tafi ne kashi biyu wani za ka ce da shi musulmi musulmi ya yi sallah ya yi azumi ya yi zakka ya yi haji amma munafiki ne ke komai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya cire mu a cikin nifa a cikin munafunci ya tabbata mana da imani wannan kurun ya ke gode Allah subhanahu wa ta'ala wannan imani shi ne ke kai mutum aljanna dan Allah zai kira musulmi ya ayyuhallazina amanu ya waye ka san imani da Allah sai da Allah ya haƙƙake imaninka sa'annan ya kire ka mu'mini ya sama da baki cewa ya harfin nida'i harfi da na kira wani irin kira wai nida'ul habib lil habib kira ne na masoyi shine Allah yana kira masoyinsa bawansa ayyuha itambiya na falkarwa ne wa ake falkarwa tambiyun ne min alhabib lil habib farkarwa ne na daga masoyi shi ne Allah za ga masoyinsa bawansa allazina amanu wannan shahada ne shahadatun min alhabibi lil habibi shaida ne daga masoyi ga masoyi Allah shi ne ke shaida bawansa masoyinsa kamar lalle kai mu'mini ne na tabbata imaninka Allah subhanahu wa ta'ala sai ya zaɓe ka ya zaɓe mu muka zama muka zama mu'minai menene wajibinmu mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala ana imani tun zamanin annabi Adam har zuwa ƙarshen zamani amma Allah ya ce al'umma da suka fi dukkan al'umma su Adama har ƙarshen zamani su ne al'umma na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya sa mu cikin al'umma na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jama'a wani irin ni'ima ita wannan wani baiwa ya fi wannan ashe wajibin mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya Allah ta ya za mu yi shi Allah na aike mu so shi ko mu bauta ta masa yadda yake bukata mu bauta ta masa kuma kana mun gode masa ko sai Allah ya ce mana a'a wannan godiya ne amma hakikanin godiya zan nuna muku mutanen Makka suna da abin bauta 360 da manzon Allah ya zo ya bayyana ya ce Allah guda ɗaya ne wanda suka yi imani
suka yi daɗin bauta Allah guda ɗayan nan duk na cewa Allah muna sanka, Allah muna sanka, Allah muna sanka. Allah ce ya ma'aikina ya fi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ta gaya musu cewa ana so na ana ta sallah zakka haji ina so za ta ku aljanna in ana so na hakikanin so na da hanyar so na qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah gaya musu in kun tabbata laje kuna son Allah sosai ko ku ce kuna son Allah ni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku so ni in kun so ni ku bi ni ya isa dan wannan ya samu yuhibbukumullah Allah zai so ku in kai sallah Allah ya baka aljanna in kai azumi ka samu aljanna ka bada zakka aljanna kai haji aljanna in ka so manzo Allah Allah zai so ka kuma Allah ya so ka da karanta man wajada Allah faqad wajada kull shay to wanne ya samu Allah ya samu komai kuma fatahullahu kuma fatahu kull shay wannan Allah ya tsere mai komai ya tsere masa akan haka nan babu abin da ya tara mu nan ya son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma sha alhamdulillah wannan farfajiya muna ganin zango ne na imfaraso kamar yadda muka sani amma yau wannan farfajiya raudatun min riyadil janna Allahu akbar tausayi ne daga cikin tausayin aljanna domin wannan wurin mun zo da mu ambaci Allah Allah kuma ya ce ana jalisu man zakari ne na abin zama duk da ya ambace ni yanzu Allah na nan tare da mu don muna ambata Allah sai a cikin imfaraso kenan Allah ya zo a kai a tare da mu a'a jama'a mu ce alhamdulillah mu fara cewa alhamdulillah alhamdulillah rabbil alamin wa ana so mu sabbin faduwa nan wa Allah ya saka mu dukkan alkhairi abin da ku kace game da wannan taro Allah ya kallafa musu duk da ma da agayyata suka amsa wannan gayyata Allah ya saka musu dukkan alkhairi Allah subhanahu wa ta'ala na cewa ولكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخرة وإن كونا غريبوا أسلم الله على صلى الله عليه وسلم أنا تمام لمن كان يرجو الله وإن ذوي إلى صنع الله ينك ونحن الله كما قيت لكونا با واليوم الآخرة إنتنا قلنا الله رب نعمه الجنة تسيارة غوتا يقول إلى أمير محمد صلى الله عليه وسلم يتولى زمانه zama ne na mu'amsa gayyatar Allah da ya ce mu yi koyi da manzon Allah halaye manzon Allah ayyukan manzon Allah ababen batun manzon Allah mu ne na sani yaya suke mu yi koyi da shi da ni da kai da ke wani za mu yi da manzon Allah ba balle mu san halayensa balle mu san ayyukansa balle mu san sa'adodinsa kuma Allah ce mu yi Allah kuma samu gayyata li istajibu lillahi wa rasulihi idza da'aka lima yuhyikun ko an ka kira Allah ko an ka kira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam in ya kire ku ga abin da zai rayar da ku wanda ake magana ba da sunna rayayyu ne don ba ta ce ba a magana da shi ko na ba kuna cikin rayuwa sai Allah ya ce ku an ka kira Allah da kira manzo Allah in ya kira ku ga abin da zai rayar da ku yanzu wata ba Annabi Musa bane alayhi salam wanda mu samu kullin jin maganar Allah mu ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wanda mu samu irin ganin Allah ya za a yi mu ji wannan kira a ce babu shakka wani zai tsaya matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya kire mu ga abin da zai rayar da mu saboda mun ga gayyata gayyata kenan amma la Allah ne da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaka ce mutane in furaso committee sun ga a'a Allah ne ya kira ka zo ki dadin kai Annabi ne ya kira ka zo ki dadin kai ka samu kanka nan ka ce Allah na gode maka wannan wurin ba kowa ke bukata ba sai ma wukafta to Allah ke bukata
Allah ake yi aikin tsakakkun bayin Allah ake yi mala'iku Allah na cewa inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ko sai ne Allah fa ya ce ku salla bai salla ya ce ku azumi bai azumi ku yi zakka bai zakka ku yi hajji bai hajji bai amma wurin salatin annabi shi aiki na shi ne salatin annabi ba na wanda ke salatin annabi girmama sha'anin annabi yace ina da mala'iku tsarkakku ba su da wani aiki ba su ci ba sha ba kwana ba sha ba komai da imanin da su ba su da aiki ke salatin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Allah ya yi wa jazira amanu law an kuntum imani sallu alaihi ku yi aiki irin nawa ku yi salati ga manzon Allah ku kira manzon Allah zama mu ga zama menene zaman kira manzon Allah zaman aikin Allah zaman aikin mala'ikun Allah ce wannan taron tawo da wanda yake mun za mu samu rayuwa na farai ko da ma mu rayuwa ne rayuwa irin na itaciya rayuwa irin da dabba rayuwa na tsuntsu rayuwa na kwari wannan rayuwar da muke tare da shi rayuwa wanda yake majaziyya ba hakika bane a cikin shani akwai hakikanin rayuwa rayuwa wanda za ka same shi shine ne rayuwa ma'anawiyya na ma'ana rayuwar da za ta rayu a cikin Allah in ka rayu cikin Allah sai ka je ka ake cikin Allah in ka je ka ake cikin Allah sai ka bayyana da Allah a lokacin da ka samu rayuwa haƙiƙiyya abadiyya rayuwa na haƙiƙa wanda yake ba ta turɓa a lokacin kai rayayye ne shi da alfahan sake da samun wannan kuwa shi da samun annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yi zama mun ga kusan mun gama maulid kalmomin da aka yi wurin bayan Allah zikiran Allah ya isa maulid to amma idan kun waiwaya ko ga lalle ga zikiran Allah ko ga maulidin Allah da an fi ina kauna wata rana ya zo nan da sharbe shi da bi irin kalmomi da ke fita bakinsa kalma ne na masu imani muna kauna Allah na iya juya da shasa ya zama ɗaya mu shi ba ke kiran maulidin da irin abin da ya faɗa game da tsohon nan samun tsohon nan ko albarka ne gari baki ɗaya an sa albarka isa jama'a tsohon gana zaune kallon su kurum ya isa maulidi ya taso ya bar gida ya zo nan ya zauna kurum ana kallonsa yana kallon wallahi wallahi iya kamo da ne ke nan manzo Allah ya ce man jarasa alima faka annaba jarasa ne duk wanda ya zauna da malami kaman ya zauna da ni ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya zauna da ni a duniya lahira Allah ya ce zauna da ni a cikin aljanna jama'a ilimi dai a yau ilimi a yau na sani Allah ilimi na sani addinin Allah ilimi na sanin rayuwa ilimi na sanin rayuwa menene rayuwa jama'a ko wanda ga tsawon nan babu wallahi sani yadda rayuwa yake ya kai gwamnatin Ghana masu ilimi a nan yurbisin Lagos su ka yace tare da wasu masu ilimi masu digiri na doktoci aka hada su aka ce an ba shi shi ma digiri an ba shi dokta amma na zaman lafiya da kuma zaman lafiya akwai rayuwa jama'a karatun duniya ke na in ba mai gashi kurun wallahi sannan shi kurun karatu ne halinsa karatu ne maganarsa karatu ne turunsa karatu ne murmushinsa karatu ne in ya fi shi ma wurin mu karatu ne Allah ya ɗauko shi ya kawo su nan da musu alhamdulillah wannan labari annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu shekara 63 ya koma ga Allah sai na Abubakar shekara 63 ya koma ga Allah sai na Umar bin Khattab 63 ya koma ga Allah sai na Ali bin Abi Talib 63 ya koma ga Allah sai Sayyidina Ali radiyallahu anhu 80 ya koma ga Allah sai Ibrahim 75 amma tsohon ga Allah ya bar mara shi saboda shi Allah ya bar shi a'a kuma man ahabba
أحب الله لقاء من دو من اللي يسين عمر الله الله ما نسين عمر في كذا كذا أصلا ما ذا تقول ولا إن الله يكرفش يدبي أي مقارية ومن لا شيء مون الله كيتوتي الله يبر من شيء إذا طول واجي من مريكا الدعاء الله كارا مثلا فيها كارا البركة عشان لا يوصى مريكا سامو البركة وصى لما يوم ذاك فيها يند يكماكا رأيوها نامنا قصى يوم سينا دلائك تشوف أما لك أغام تنشي سينا دلائك تشوف amma hakikanin rayuwa wallahi wallahi ya fi dalilin kai me yasa ya waye da dubbai wanda ba kowa bane ya bar sun zama kowa cikin Allah cikin ilimin addini cikin rayuwa cikin amana addu'a arziki amana kaza amana kaza in ya ce ma Allah kun ya kun la tafi Allah ne yasa ya nema kuma an bashi ne nema ya nemi Allah sai akwai a masa dai Allah sai dine Allah sai ne Allah sai da ne da Allah ya kai shi Ibrahim shi ne wannan Allah ya zaban mana zamanin nan wani shekara 100 zuwa kasin zamu ga ba ne zamani shi to Ibrahim nan Allah ya tabbata gare shi ya yi imani ya yarda da shi ya amince da shi ya yi hidimarsa ya so shi har ya kare shi ga shawar Ibrahim ya kare shi ga Ibrahim ya zama manna da hula da muna manna da hula da muna من ناده نادى المنى سيدنا إبراهيم من ناده نادى المنى وفاته كل الغلا في راتي الغدا أبشر بنا بمطلبه ya samu duka da nake goyi ya gane haka ne ta mutu Ibrahim sai ba ki ku fike na an ba mu kome kike so ko ma ga karatu da mu yi ko me kike nema karkace in an ka samu sai Ibrahim ka samu ayyukan moyin ka ya za ga Ibrahim sai shi ya ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko ma baya dan za ka yi ka samu biyan bukatar ka da sai kai ba ka kowa ba ba ka san kowa ba sai shi sai ka mahallarka sai sai Ibrahim ga ɗana ga almajirina sai Ibrahim ya ka mahallarka ya ce wa shan tijani ga ɗana ga almajirina shan tijani ya ka mahallarka ya ce ya rasulallah ga kana ga ɗana ga almajirina manzo Allah sai ya ka mahallarka ya ce ya ubangiji ga masoyina ga masoyinka amma an ta rabu da wa'annan bayan Allah bace ya ji su ibadin na sani sai su ji na sani ya Allah ne na sani ina da ko amma ga yaron sai Ibrahim ita azamanin nan ai na bar baya ina halifa na da rabari ya kai da shi zuwa na kai ai masalka ba mun gode mu Allah subhanahu wa ta'ala ne sa muka san wannan tsohon Allah ya ƙara mana soyayyarsa Allah ya ƙara mana albarkarsa kuma Allah ya ƙara masa lafiya yasa shi kawai kallon bai ta kallonsa kallon manzon Allah ne man nazara ila wajhi alimi fa kana man nazara ila wajhi duk wanda ya fuska malami in ji manzon Allah kuma ya bi fuska na ne in ji fuska na ba duniya lahira Allah ya koran yema ka gani a lahira ne muke mutaka na haihuwa kuma don haihuwa a yi mana an haihu mana haske an haihu mana albarka to Allah ya ba mu albarka ta Allah sallallahu alaihi wasallam mawlidi da samuke shi annabi kuwa ya yi ya yi kun tu nabiyyan musallan arifan bil huwwati wal sarati wa ana wa bainal ma'i waqti
ni na tabbatar na annabi Allah na manzon Allah na sani annabi ne na sani manzon Allah ne lokacin annabi Adam uban mu ake mutum uban sa ko ka sani annabi Adam ina tsakanin ruwa da laka ko ma ba Adam ba ruwa ba laka ba kan mai lokaci rasulu min al maula babai mu kuma ne annabi ba kike gwada mana annabi yace manzon Allah rasulu min al maula wani irin manzo ne akwai manzanai da yawa amma manzon Allah wani irin manzo ne mai da makuna daga ubangiji wa Adam wa nabiyyu lokacin nan ba a san Adam yace ba ba rasulan ya manzo kuma manzon Allah zai wanzo yana manzon Allah da kullum kuma wa mu'azzama abin girmamawa lokacin da ba kuma alai muhammad manzon Allah ne bayan ya zo duniya manzon Allah ne an taga shi daga duniya manzon Allah ne yau manzon Allah manzon Allah ne sai an je cikin kiyama ba wani manzo ba wani annabi sai manzon Allah lokacin da Allah bai komi bai kowa ba ba wani annabi ba wani manzo sai manzon Allah sai ya ce wa kuntu nabiyyan mursalan arifan lin nubuwwati wa risalati wa adamu min al ma'i wasi wannan lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ji manzon Allah yace Allah na bada wasu irin labarai wani irin labarai kenan sai mu je kiyama annabi zai nuna mana Allah na aika na ina Allah ke aikan manzon Allah don ba komai ba kowa ashe Allah na aiko shi da jini kuke dai daga gare shi kuma zuwa gare shi a nan ne kake bana li waqtu arabi la yatru fi nabiyyan mursalan wala malaka muqarraba ina da wani lokaci tsakani na da ubangiji na ina jin dadin Allah Allah na jin dadi na lokacin ba wani annabi da Allah ba manzarci ba wani mala'iki da kusa da Allah ba komai ba kowa annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam yace da Allah ya ga dama alkhairi ga duniya Allah subhanahu wa ta'ala sai ya kaddara ya shirya wani abu kamar madubi sai ya nuna ni da na duba madubin nan sai na ga abin da ke nan shi ke nan ba bambanci tsakanin wannan da wannan nan da nan sai na faɗi na sujjada wannan sujjada da na yin nan na yi shekara dubu arba'in ba na duniya ba ina wa Allah sujjada lokaci kaɗan Allah ya ɗaga kaina da ɗaga kaina na so kuma a shiga cikin hadara na sake sa kaina ƙasa na yi ma Allah sujjada shekara dubu arba'in nan ba na duniya ba in na ce ba na duniya ba duniya in ka samu awa 24 gini ɗaya ke nan zai ba wai gini haji duniya kenan in ka fita duniyan ga namu akwai duniya na biyu ana kera shi alamul malakut don wannan alamul nasut ne alamul malakut in ka rayu rana ɗaya dare da rana ka rayu shekara 166 wannan wurin rana ɗaya wurin na mu an duniyan nan ka zamo ƙashi ka mutu an bindika ka zamo ƙashi shekara 166 domin rajinsa shi ke da shekara 83 da wani abu kaɗan da Allah ke cewa in na faɗo kuma na alƙur'ani sama na farko kenan inna anzalnahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadr khairun min alf shahr wannan daren da ya fi wata dubu na nan duniya wata dubu kuwa shekara 83 ne da wasu watanni in an ƙara yinin sa ya zo yanzu kenan da 66 sai ta ce ba shekara 40 na nan duniya ba ba kuma na alamul malakutu ba a'a daga wurin muna nuna alam ana jira shi alamul jabarut yini ɗaya wurin yana daidai da shekara 2000 na nan duniya
إن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون. يني يا ورا الله كما شكرا دوني لرسالة كل دنيا. كيف بتقولي؟ أنا عالم الناس عالم اللاهوت عالم اللاهوت. يني يا ورا كما شكرا دوني 50 لنا دنيا. في يوم كان لك إلى ربو 50 ألف سنة. يني يا قرودسا رايوا الدنيا كما شكرا دوني 50 إذا بتقولي لدي عالم الهاهوس عالم الهاهوس باجري بارانا بافرون وطا دا كومي بديتا كبانا ايا وطا اي شكرا ايا ونان دا أزل دا أبد نوحكو ونوون اني النبي صلى الله عليه وسلم يسو جدا شكرا دوبو أربعين ملاقا يبليك لاقا وننك ورارا سو جبو سبعين دي بيو جبو أربعين دي وأربعين دي جبو سبعين دي بيو أكان دي ساعة ملاق ولن توقف أزغيني تو ديجا بلاس كينا الهاية كقوم أكان دي ساعة تشن جبا شكرونا وكينا وأكي من ذا الله ني وصفا ربي لا يلوك أي تخيل هذا ومن جيجي لا يلوك أسنبا ملائكة فقنا جندا إن الله ألا ما جندا إلا ولا حديث ثاني لا الله ذي وسؤال ثانية وليس تروح إذا إن الله باع النبي عبد الله قوة باع وليها إيش اللي يسا الله تعالى من الصوم عن النبي محمد صلى الله عليه وسلم أبو غزي النبي صلى الله عليه وسلم يرى بعد العباري يا ما شاكي الله يحفظ قوة دون اللتا يا مطلوب يسر ملايكة جبريل عليه السلام ملايكة ميكائيل عليه السلام إسرائيل عليه السلام عزرائيل عليه السلام أنا ليس ملايكة عزرائيل ويسر يا أبني بقوة يا مطلوب نفس قوة أما صرا مطلوب هذه موتى وانا ليك رسولكم wani kawai ya kace Allah zai ci so uku nan ku mutu sai ku mutu wani kawai ya kace kuma ai a cikin nani kace ku sai ya bi alinansa ɗaya bayan ɗaya cikin rayukansu Allah ya tambaye shi wa ya saura ya ubangiji ba kowa ke bawanka mai rauni sai za ka ga Allah sai na ce kullu nafsin za'iqatul maut duk raurai ya ɗan da mutuwa saboda shi kace kanka dan kawai farko ne cewa malaiku nan su mutu shi ma ya ce masa mutu sai mutu dan kawai na biyu ne shi kai ma sai shi ranka shi ranka ne je ganin wuta da aljanna shi rai zafin da yaji shi ka inda na ta haka rai ke da magaji ai da na ƙara sun saukawa mu'mine shi ma ya ce lokacin Allah zai farauta Allah ya yi kowa zan sannan ya tara ɗaya ya tara duni miliyon ne biyu da Allah ke sani sai ya kira ina manyan sarakunan duniya ina sarakan Amerika su da super power ina yan Russia ina yan Jamus ina yan Britain ina suwaye ina suwaye su ba ba ƙanana ita za su zama su ƙanana a manya-manya su Wajen lokwal yau. Yau wane ne ke da sarauta, sarauta na wane ne yau. Suru ta da kowa 40, manzo da ke 40 nan, kwana 40 ne, wata 40 ne, shekara 40 ne, wani abu ne 40, Allah shi ya sani. Shekara ba ka su jawabi shi billahi da wahidu wa qahhar. Sarauta ne na Allah kaɗai sarki wani ke muka ɗaya shi wani ke yari yayi komai ba kowa ba komai Allah ya ji daɗi ko da mashi zai so komai sai kanka sai a ce shi ne ka ce la ilaha illallah Allah na jin daɗi ba in ka gane abin da ka faɗe da kuma ce ba komai sai Allah ka kore komai sai Allah Allah na jin daɗin ka kai da kanka
kapuri kan kapas kapas dunia bak kami ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala sahih ni sahih. Anan lisa dan ra'ir. Ya sahih. Jina kaki, ya Allah ni jina. Ay, masa ya jibah. Kuala nama ya'i, basa niwa. Amma ya Allah amin ni kisipu. Ina yang mungkin diberi negara ini terpimpin ia mengisi musim amasi saya menjadi terpimpin mereka terpimpin saya mereka diberi saya minta ini kerana abad umat ini zaman halikta acara itu Allah kece kujia kuzoman jabatuhina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Za ku sauka duniya. Duniya ana neman ɗaya manzo Allah yake. Duniya ya zama abu ɗaya. Ba nan ne Ghana, nan ne Nigeria, nan ne Togo, nan ne Bal'a'a. Sun ne ina ne Makka, ina ne Madina. Sun yi masa ko'ina. Ba su zanna manzo Allah yake ba. Ya kuwa Allah. Duniya kenan. Kirari da yake wa Allah in za ki wurin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ubangiji na wani irin gaisuwa zai wa masoyanka in na gaba da shi Allah subhanahu wa ta'ala ki kai ka gane da har abadan ba nuna wa wannan ku in da masoyi na yake ai da zama da sauran mutane an fita su suna cikin kabari a'a Annabi na tare da ni tun da yawar duniya yana tare da ni. Yanzu haka da dai inda na ajiye shi amma ne ka je shi da cikin aljanna dauko kayan ado da je kai masa ado wanda ka saka mai shi shi da aljanna ya dauko kayan ado shi da sada manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka ni ya kawo kayan ado ina mamaki irin shigan da manzo Allah ya ina ya samu wannan kayan ado kowa zo duniya irara ya zo duniya da loba ya zo duniya da cibiya manzo Allah yana sauka duniya cibiya an yanke an mai kaciya an mai sutura an mai komai zai shiga ban Allah haka tsirara na wallahi da ya sallama wa annabi sallallahu alaihi wasallam ke masoyin ka Allah yake gaishe ka amma yana neman ka yace ina Abubakar ina Umar ina Usman ina Ali manzo Allah kenan karatu su koya mana wanda suka taimaka maka kuka yi aiki tare kuka ji ana nema na za a ne a'a su ma da neme su don su ne rukunansa guda hudu don wani gini bai tabbata sai ya samu fitowa hudu su ne wa'annan rukunana shi su tafa sai mu zo da su ba to koma ka gaya ma Allah ai ba zan zo ba sai da abokaina ina zuwa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mishi Jibrilu ki a dai ka kawo ka dauki kayan ado ka bar abokan ka ai bai rawar zuwai nan da ku dai kayan ado ne manzo Allah za ka kawo musu nan ka kawo musu Abubakar Umar suna fitar da Annabi sai ga sai da na Usman yana bakiya an kawo shi sai ga sai da na Abu Talib yana kufa an kawo shi baki ɗaya su za je da su gaban zaki dan an je da su gaban zaki annan ne Allah subhanahu wa ta'ala ya yi Isra'il ne za ka yi aiki musu taho wuri ma an ruwa da kwana 40 ko wata 40 an tsira ke busa taho kowa ransa zai fada inda yake sai za mu iya mu ruru da Allah sai ga hadisa baki ɗaya sai na kaba abin da za a yi da su a wannan lokacin Annabi ya ce in kiyama ta kai akwai wasu bayan Allah ba annabawa ba ne ba su mutuwar shahada ba amma annabawan Allah ba su mutuwar shahada suna begen matsayinsu domin annabawan Allah an tara su da jama'arsu
manzannin Allah da mutanensu, masu kuwar shahada da mutanensu, amma wasu bayan Allah da manzan Allah suna kan wani matsayi an sa su kan membari na al-lu'li'i. Annaba yana cewa su wane ne waɗannan, da ce mu ne. Masu kuwar shahada ya cewa su wane ne waɗannan, da ce mu ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka tambaye su wane ne, ya ce mutane ne na ƙabailar shatta, kabilarsu daban-daban ne irin sauran gana ku. Kabila daban-daban muka ku, kowa da garinsa, kowa da unguwarsa, amma an zo an haɗu ganin kowa ba saboda Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai Ibrahim ya ce, ɗayan jama'an ganawa ba su bane to ba wasu jama'a bane. Jama'an ganawa da Allah ya bani, in ba sunan wannan jama'a da su tare da manzon Allah wurin membarin nan ba, ba wasu jama'a. Kusa alhamdulillah. Manzon Allah ya ce, a lokacin nan hankalina zai kwanta, ina kallon ku, kuna kunnuna, ina jin daɗi, amma damuwa na al'umma na, al'umma na, al'umma na. Su wane ne al'umma manzon Allah? Ba al'umma na fassara shi daban-daban, su al'umma wanda yake sun saɓi Allah, al'umma da ba su yarda da manzon Allah ba, a'a. Kowa al'umma manzon Allah ne, tun Annabi Adam har Annabi Isa, dukkansu al'umma manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Hankalin sa da kansu ɗan uwa nan ga ya za a yi da su, za a je wurin Annabi Adam alaihi salam. Annabi Adam sai sai mu hankalin mu ya tashi, yau rigan da Allah ya sa yana da ƙarfi, sai je da sanar da rana ne. Annabi Adam ya ce cikin aljanna fa aka halicce ne, sai ɗan ya yaudare ni take itaciya aka koro ni na zo duniya. Yanzu kuna cewa je wurin Allah, iya tsaye ya tambaya na wata itaciya wai kwashe ni hannun Allah, ku je wurin Annabi Nuhu tafiyin kirki shekara 250 na kiran Allah a take shi ranar asuba ki fanka da shi gobe ya koma, ko saboda shi Allah ya tausaya mana. A je wurin Annabi Nuhu ce ba na iyawa, ku je wurin Annabi Ibrahim kuma annabawan manzale ce ba na iyawa, a je wurin Annabi Musa abokin kiran Allah ce ban iyawa, Annabi Isa ce na kowa tsoro yau, domin na yi zamani da mutane alayhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bayan yana wa zamani Allah ya ɗaga ni sama, ya sake kawo ni duniya, na zama musulmi al'umma manzon Allah, na karanci alqur'ani na manzon Allah. Sai alqur'ani Allah ya ce yau ga ranan ga ya tambaye ni tsare ne, ya ce min anta qultu lin nasi ittakhizuni wa ummi ilahaina min dun Allah. Sai ka ce jama'ar ka su ce kai Allah ne, wanda Allah ce alhalin la ilaha illa Allah, jama'a kun tura ni inda Allah ya rike ni, wa zai kwashe na hannun Allah. Annan Annabi Isa ya ce ku dubi san za ga wani haske, ana zaton hasken Allah ne, ina ya ce wannan haske, haske ke nan da masoyin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kun tuna ko man tayammu kafin Allah ya kawo mu duniya, sai da su kawo mu gaban shi, wannan zan kai shi dole zama annabi, wannan zai zama annabi zama manzo, ka yadda? Sai ya ce ya yadda. A ce sa tambarinsa ya buga sanjinsa sun yanzu duniya. Ko suna a baitul maqdis an tsara mu ya ci gaba mu ya ba mu sallah, dan wala Yahya ka suna ya zo ta ga musamman Annabi Adam su ga ni ma ya same ni sama, Annabi Musa ya same ni sama, Annabi Haruna Musa Ibrahim su ce dade ya zo ya to ya je ya gane da Allah, yau sun ya kwace mu wannan Allah. Ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da zina fi manzan da cewa ummati ummati in an zo gaban manzan Allah ya rasulullah ka sai na manzan Allah yau jiya ma ka sai na manzan Allah kun ba ji ka sai na manzan Allah ko wani mu Allah na kiran mu ne ya abu ya nuhu ya adam ya daud ya musa ya ibrahim ya isa amma kai ya ayyuhan nabiyyu ya ayyuhar rasul ya ayyuhal mudaththir ya ayyuhal mutaqqal ladhi kadaka kana ajamu fi kadara man zafa kula fuka fa yaba gaba Allah bazala lati ana laha ana laha ana laha abin huke ne mana na wani yake da ita ko da ba ko ne nake jira manzo Allah shi a wannan lokacin nan ne zan ci gaba dan uwa na guda kudin nan suna tare da ni da kamata ne annabawa su fara ci gaba daga ni ce annabawa da manzannai, domin wani martaba
bayan martaba na sai martaban nan na manzannin Allah su hudu gare da ni annabi Nuhu alaihi salam annabi Ibrahim alaihi salam annabi Musa alaihi salam annabi Isa alaihi salam bayan mu sai 25 daga cikin alqurani bayan su sai 313 wani su ne manzannin Allah babu sai annaba daga su sai su kai sai da ku su zama su ne sai da Abu Bakar as-Siddiq man wafaqa kana siddiqa duk wanda zaka rabu da yake bukata da kai na halarra ta zama siddiq wa man nafaqa wanda ya kauce ya zama munafiki ya je zama sai siddiqa ta zama siddiqi Allah ya kiyaye mu Allah ta'ala wa ta'ala jama'a Muhammadu sallallahu alaihi wasallam idan shi gaba ina tafiya a lokacin Allah ya saki ku madina ya tafi da jama'a a lokacin mala'iku da tsoro tsoron ya fita annaba manzale da tsoro tsoron ya fita a wannan lokacin nan ne ina tafiya Allah ya ce mala'iku sai mai shafiqa za a yi mai shafiqa ta ka shafiqan nan ina tafiya ana jina har kai gaban zaki in da kai gaban zaki Allah zai ce ladi ya awwalu ya akhir ya zahir ya batin ya ce na farko ya ce na karshe ya wanda ke fili ya wanda ke koye annabi sallallahu alaihi wasallam wannan sallan malaka ya yi masa a duniya malaka ya yi masa bayani da ya zo nan Allah da kansa sai sake ba wannan kirani annabi sallallahu alaihi wasallam yana sauraro me za a ce mai Allah na ce masa ka karrab kusanto ne wala tajza kiraki wajinu matso kusa da ni wala taqaf kaba yusuruna basal tambaye ni duk abin ke nema ko da a baka in yau ka ci rufe wuta to yi yar gaskiya daga wallahi yau wuta na rufe amma abin mamaki Allah ce da shi wasal tuka ya Mahmud anta hakikati tambaye ni ya kai Mahmud Allah ne Mahmud to amma wannan riga ranan ya tuke ya ba manzo Allah wani ya ita kwata nuna manzo Allah ka san da ke kuma Mahmud manzo Allah ya tsaro Allah subhanahu wa ta'ala ana ce maka asa an yi ba saka rubuka maqama Mahmud hakika Allah ya tsaya da wani matsayi abin yabo mutanen farko mutanen karshe aljanai ruhanai dabbobi tsuntsaye ba komai a yaba maka ranan kenan to ne ranar duk duniya da shekaru da ta duniya duka ba komai da wannan ranar wanda nake so nuna ka a kai ne ita an ta hakikaci amma mutum ta wani wajen annabi sallallahu alaihi wasallam zai ce tabaraka rabbi ubangiji na alkhairaka ya min yawa kuma kai komai ba ka mu alkhairi bayan ta komai ka yi alkhairi komai ya tsari Allah ka ne alkhairi yau ma ga alkhairi na gai inna li laka shakiru Allah na goje maka ala ni ami akan ni'imomi a wale ta haji wani ke ta jin samu abu da shi ya ka abin nema na Allah kuma kai komai ba ban neman komai sai kai bayan ta komai kai rike nema bayan komai ya tsari kai rike yau ma Allah ban son komai sai kai wa'ai kanta an ne fil haqiqati ainukum wa anta ya rabbahu ayni haqiqati Allahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam Muhammadul Khadir sida da Allah ya tsoro ko sai ya mana duniya yake to Muhammadul Khadir ya ka duniya ya ga duniya ila zikin Allah da dogo ya koma da jina rahadan Adam ko na jina na Hawa yanzu wa annabi Isu annabi Idris annabi Fatima Isma'ila ayu kafa ta Abdul Muttalib da Abdul Muttalib ya zo ma Abdalla uban manzon Allah sai kuma wasu uban manzon Allah Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara aure tsakanin Abdalla da Nana Amina yan wa sai ne kuma garita a cikin watan Rajab kuma wannan watan da ke ciki garin Juma'a ya zo masa ciki ya shiga
wannan hankin nan sai rabu da shi sai koma cikin dana aljina dana mai jiki na gaba ba kai iri iri ba sannan uji suke ba sai da al'ada da yanke ma amma watan farko sai da wani ya shigo ma tsakanin ina kwana ko ina fuske kyakkyawan mutum ya tsaye ya fi yana cewa assalamu alaikum ya rasulullah ina shi ne mana amsa kai wane kike ni ne abin da sabar adam ni ne kuma tare kai annabi adam na zo ne baki alfikiri kin dauki cikin baba na kana wanda albarkar sa ne Allah ya yafe min zai da nake nayi wannan albarkar sa ne Allah ya malaiku kai min sujjada wannan albarkar sa ne wani ilimi koye da wani bai sani ba Allah ya sadaka ni albarkar sa ne Allah ya sani a asma kullu takkin sulayi laki haibe shi mutane biyu a da yake su na uku a da yake aka yi tsanin da ruwa mutane tara a da yake su a da yake salam cikin mushara suka ce in kin haifi wannan ɗaya ki bayar suna Muhammad kike Muhammadu kai shiga sunan wannan family kuma ba ki ba ta da ƙarfin sa suna anan kike wannan sunan daga gashi ne daga Allah ne a nan ƙasa sunan shi Muhammadu a sama sunan shi Ahmadu wani wuri can ana ce da shi Hamidu wani wuri can ana ce da shi Alhamdu wani wuri can filin kyama ana ce da shi Mahmudu don su kirkira wannan suna da zama Abdulmuttalib da mafarkin da nayi a makin sa wannan suna haka haka bishara ke zuwa har kuka samu goma sha biyu don goma sha biyu bisa ga kowace ne kaɗai dama ba kai irin-irin na gani bisharori irin-irin na gani gidana ya cika da garke na gutsaye ko da wani gutsaye ne likita ya kama ne sai ga wani gutsaye can sama na ƙato kuma ya ɗauke ne da gidan baki ɗaya zuwa can sai ina ganin ina zuwa ƙasa ina zuwa ƙasa kafin zuwa wurin ya zama da ƙanƙari ya zo ka fi kirji na wannan razalin nan sai ta bi talagawa ne ya kishirwa ya kama ne aka zo ko min abin sha wannan abin sha na sani wane ƙanƙara fari wane madara daɗi wane zuma da na sha dole abin ke da yadda suka fi tafi ya ga yayi min komai sai da kotun mata su kewaye ne kyawawan mata kuma su waye suka ce mun zo karɓar haihuwar sa ne ba ta ke ɗife na na hawa uwar annabi adam alaihissalam matar annabi adam alaihissalam ba ta ne ɗife na na maryam uwar annabi isa alaihissalam Allah ya haɗa mu aure da wannan ɗa za ki haifa a cikin aljanna ya sake zo kurbansa wanda sarkin yake na na asiya matan fir'auna suna cikin wannan halaye a gurguje dai daga ana zuba wani abu ɗakin takaman tema ba a kunna turaren wuta ba amma ƙarshe suke ji ba taɓa ji ba cikin rayuwarsa tukirin ya yi haske suna jana cewa huzuhu an aminillah ku ɗauke shi ga bari gidanuwan mutane kakuye ga mutane su gan shi ku yawa tare shi masharikar arewa magharibi ha gabashin ƙasa yammacin ƙasa duk ku yawa tare shi ku lullube shi da dukkan jin da dukkan rahama nana amina duk ina cikin wannan hali sai ga zane nan ina dogare da waɗannan mata sai abin da ke samun mata na nakuda ya kama ne su na ga abu ya fito abin da ya fito haske ne kira alai muhammad sallallahu alaihi الله الصلاة
حبيب الله صلى الله عليك وعلى آله وصحبه.